فمن رام دركي في اشتياق نبينا فقد رام أمرا مستحالا محرما كمن رام مسك البدر يوما بأصبع ومن رام عود الأمس يوما وعيوما كمن رام درك الوصف أيضا قد أكثروا ولكنهم قد غادروا متردما فآثرت حب المصطفى دون غيره ولو أم كلثوم ولو كان مريما. يا مسكين تاشي مسكين يارو تعلم صنعة ما دمت صغيرا. tashi ka je ka nemi sana'a matuƙar kana yaro. Ko da ba makaranta to je ka sana'a kar ka zauna haka. Wannan mu ji kamar da mu ake. Yana daga ɗabi'ar Maulana radiyallahu an. Idan wani ɗaya ya bashi wani abu kamar irin hadiyan nan da ake bayarwa, idan ya ba shi hadiya kuma ya zai ce akan kullahu a kasuwa ta yi zafi wallahi al'amura sun cushe, sai shi ya ce kwashi kayan ka kafi ni bukata. Haka yake har sai da ta kai abin ya yi yawa ma an mai tambaya, aka ce maulana me yasa baka karban hadiya yanzu, tare da cewa kakanka sallallahu alaihi wa sallama shi yana karbarta. Sai ce da can zamanin kakana sunan hadiya hadiya, amma a yau sunanta cin hanci. Yanzu mafi yawa an kaga mutum ya zo akwai wuraren da ya kamata a kai hadiyar ba a kai ba, sai inda za a kai cin hanci. Akwai mutanen da kai ka tabbata waɗannan sun cancanci a basu hadiyar amma ba za a basu ba saboda me ba su iya duniyanci ba. Domin mutane Shehu Tijjani ya ce idan suka ba wa wani su hadiya ko kuma suka biya mai wata bukata, to da an ba da wannan hadiyar sai kaga mai hadiyar ya dan zauna dan kaɗan ba zai daɗe ba, sai kaga ya sake dawowa, sai kaga ya zo da wasu bukatu kuma sai ka tabbatar cewa wannan ba hadiya ya baka ba sadaka ya baka kawai, yana da wata damuwa ne ya kawo ma wannan. Su kuma waliyai ba sa son haka, kuma zamanin mu ya canza, al'amura sun yi yawa, wallahi dole mu bari, wallahi in dai muna neman fatihi rabbani ba zulmani ba, wallahi dole mu bar ɗabi'un wannan zamanin, mu bari mu dawo kan hanya daidai kawai. Na'am. wala yuhda fil ghalibi, mafi yawa yanzu ba a bada hadiya illa li zawil jahi, sai ma abota daraja kawai wanda aka iske suna da ko ƴaƴan shehunnai ne ko ƴaƴan wasu manya ne ko kuma suna da wani ilimi ko suna da wani abu, su za a dauka a je a ba. Amma akwai mutane da an tabbatar bayan Allah ne ba su da komai, kuma da za a ba su da Allah ya yi farin ciki, da manzo Allah ya yi farin ciki, amma ba za a ba su ba. Sai a je a kai wurin da kawai an kai ne ba dan Allah ba, dan wata manufa, wata gida yin wani ciwaciwa ne za ta tashi aka je dan su daurin baki, shine kawai. Na'am. Sai ma abota wata daraja ta addini ko ta duniya. Duk wanda bai da wata alfarma a wannan zamani ba za su ba shi komai ba, sai dai su kalle shi ce Allah sarki ka gan shi, ba hadiya. Kamar yadda yake abin gani ne na halin mutane a wannan zamani, duk wanda yake cikin zamanin da ya san haka. Ba mutane ba sa ba da komai saboda manufar soyayya da kauna, sai dai dan wani al'amari na duniya. Mutum ba zai zo ya dauko hadiya ya kawo ba dan soyayya ko kuma yan uwantaka ta addini, a sai dai wani abu ya faru, ko yana so a mai promotion a wurin aiki, ko kuma sun ɗanyi wata harka da ana so a tada magana, ko kuma wani al'amari dai na rashin gaskiya. Suna ba da hadiya ne don neman biyan bukatar su mummuna ta zamani, kamar yadda muka gabatar, har sai da ta kai ma tarurrukan walimunsu daga wannan ma'ana ne. Kai yanzu fa ba walima ba, sai a gaici maulidi ma, an kada da firasa da ka zauna sai gane wallahi ba maulidi bane, wani al'amari ne kawai na siyasa aka shirya don biyan bukatun wasu kawai, kuma da sunan annabi. Wannan kuskure ne. In za ka nemi kuɗi nemi kuɗi kawai, amma kar a rika sa
manzo Allah a cikin irin wannan wasannin sai matsala ta faru. Allah ya kyauta. وكان من عادته yana daga al'adar shehu tijjani radiyallahu anhu كل يوم جمعة duk juma'a يفرق القمح قمح radiyallahu anhu yana fitowa ya raba hatsi, alkama, shinkafa da sauran على ضعفاء البلد abu sa talakawan gari wanda ba su da shi. shehu tijjani yana ba su. shi shehu tijjani fa bai zauna ya miƙe kafa a dinga bashi ba. hatta gidan da maulana suleiman ya bashi a darul miraya wallahi bai zauna ba, sai da manzo Allah ya sa baki. manzo Allah ya ce ka zauna, ya ce ya rasulullah ni ban so in zauna in dora mutane nauyi haka kawai shikenan mutane suna haya ni kawai in zauna a shikenan. manzo Allah ce babu laifi tunda yana son ka zauna a gidan, in ya so ka tambayi masana gida a ce in haya za a yi nawa ne, in an gaya ma ka ringa fitowa ka rika ba da ruwa sadaka ba tare da ya sani. haka shurjani ya rayu fa ya koma ga Allah bai zauna kyauta ba shi, ba yi da wasa ko kaɗan, kuma yana sana'a ana juya masa abin nan cikin sirri ba wanda ya sani. na'am. على ضعفاء البلد a bisa talakawan gari raunana. ويفرق كل يوم عند وقت الضحى الخبز sannan duk lokacin wadaha shehu tijjani radiyallahu anhu an sani baccinsa wani dan lokaci ne kaɗan, idan yi sallar asubahi nan zai zauna ya lazimi duk abin da kake gani cikin azabun aurat da miftahu sa'adul abadiyya nan duk sai ya karanta su. sannan ya wadaha, sannan ne zai zo a karya, sannan a gaisa da iyali, to sannan kamun wani lokaci an riga an gama dafa gurasa, almajirai sun taru a bakin kofar gidan shi, sai ya fito shi kuma da gurasa yana raba musu. in suna zai ca ku bi a hankali, kowa zai samu, kowa zai samu. Allah ya saka wa shehu mu shi malam Umar Sanda radiyallahu. wannan duk bayanan na wanda ya san shi in yana ji, Allah ya saka baban mu Alhaji Sani Usman da alkhairi, shi ya fi kowa sanin wannan. su ne suka rayu da shi, su suka ga irin abubuwansa. wallahi rayuwarsa tsarki ne, wallahi rayuwarsa haske ce. Allah ya arzuta mu da wani abu ciki. وله أموال يتجر بها sannan shi yana da dukiya ana mai kasuwanci da ita. an sani ko zuwan shi jami'atul qarawiyyin dara kuma 70 yaje. lokacin yana wannan tafiye-tafiyen yana kaman yana naƙuda a lokacin, yana cikin naƙuda. ka san mace in tana naƙuda ba zama, ya kai ya kawo ya zo jami'atul qarawiyyin ya shigo da raƙuma 70 masallaci, yana shiga ya ajiye su, ya shiga yi nafila, ya fara jan carbi. mai gadi ya lego ya ce haba malam ya za ka shigo da raƙuma cikin masallaci, za su yi kashi su bata masallaci. maulana ya fara jan carbi kuma sai ya masa ishara ya kada kai ya ce ba za su yi ba. sai mai gadi ya ji haushi, shi ya saba komai ake a yi magana, shi kuma wannan ya ki magana. ce haba malam ga ka kaman malami amma baka san darajar ɗakin Allah ba, bai san shi ne ɗakin Allah ba. ma wasa ni ardi wala sama'i wasa ni qalbu abdi. Allah ya ce sama na ba ta ɗauka na, ƙasa ta ma ba ta ɗauka ta, amma zuciyar bawa na mumini tana ɗauka na. in shi jani bai zan mumini ba, ina muminan suke? to shi ne sai shi jani ya yanke wuri ya ce masa bawan Allah idan raƙumi ɗaya ya kashi ka kwashe duka 70 ɗin na baka. sai ce alhamdulillah. ya ce madalla. ya ce ni fa yanzu fa ba mai gadin masallaci ba ne, kuma mai gadin raƙuma ne ni. ai ya zo ya zauna ya zubar wa raƙuma ido na Allah ya sa ɗaya ya kashi. shiru kake je ba ijaba. har dare yayi, gari ya waye, washe gari a aka yi sati maulana bai fito daga masallaci ba, bai taba ruwa ba, bai bayan gida ba, bai ci abinci ba, bai bacci ba, bai fira ba, sai dai ni ke ce Allahu akbar ya zauna ce la ilaha illallah ya wa annabi salati, kuma bai bacci ba. ga raƙuma kuma ba su yi fitsari ba, ba su yi kashi ba. sai mai gadi ya ce ta lalle fa na tsokano ta. sai ya ruga wurin maulaya Suleiman sarki ya ce ranka ya daɗe kai ke neman manya fa, wallahi babba ya zo. babba yana nan a masallaci. ya ce ya aka yi, ce kaji ya ce maza je ka je ya fito ka zo da shi. ya zo ko yana ta jira. bayan wata guda maulana ya fito, in ka gan shi za ka ɗauka wata ne daren 14 banda haske ba abin da ke. shi yasa wanda yake bin shehu tijjani kar ya damu wasu suna faɗin maganganu. in ka san mutum kar ka damu an faɗi maganar banza a kan shi, kar ka damu, ka yi murmushi ka wuce kawai. in ka ga irin masu wannan hayaniyan, masu surutai ko masu zage-zage, in kana da wani abu a aljihu ka zaro ka ba su kawai,
ka wuce su kawai, kar ka damu da su, ba su san wanda ake maganan ba ne. Shi kenan sai ne gadi ya zo ce barka da fitowa, ce barka da an fito lafiya, ce alhamdulillah. Dama mai martaba ne ce in kun fito yana son ganin ku, ya ce ni ba bakonsa ba ne, ni bakon Allah ne. Shi yasa da na zo ban je gidan kowa ba, na zo ɗakin Allah. Har ka ne muka kore ne, ce ai ban san ka bane lokaci, amma yanzu kan ai mun san ku. Mai gadi ya fara shafa kai, ya ce yaya ne, ya ce wallahi akan wakan lawa da za a taimaka min a ga mai martaba, wallahi da na samu alheri. Maulana ya ce oho Allah sarki, magana ke ce to muje. To wannan ma karatu ne. Tijanawa ku zama kofa ta alkhairi ga yan uwanku, kar ka zama makulli, ka zama mabudi. Duk wanda zai biyo ta wurin ka ya amfana to ka bude, kar ka zama kai baka taimaki mutum ba kuma ka kulle mai kofa, kar ka zama haka. Shehu Tijani yana da duk inda ya ga wani zai amfana, in dai babu saban Allah zai motsi a wurin, wallahi zai motsi a wurin, radiyallahu an. To shine sai ce to muje. Ana zuwa ko da mai martaba ya ido biyu da shi, sai ya ga duk duniya ba wanda yake so kamar shi, saboda yayi kama da sayyidina Hassan din da muka faɗi din nan alaihi salam. Kenan ya ce to akram kallah a taimaka mana dan kwana biyu nan mana, ya ce babu laifi. Dan Shehu Tijani bai jayayya da manya kwata kwata, in dai ba abin ya saba Allah. In ko abin saba Allah za ka yi mamaki, wallahi ba wani babba, wallahi idan babba ya saba wa Allah ya zo ya nemi ya sa Shehu Tijani yanda zai sauko da shi, za ka yi mamaki, fusgo shi zai, ba maganan lallabawa. Amma idan abu bai saba wa Allah ba, a hankali za ka ɗauka yadda zai tawaru'u da ladabi da. Amma idan aka taɓa Allah, ha, in ya ɗago abin bai kyau, shi kenan ci babu laifi. Kenan Maulana ya sati sarki bai koshi ba, shakar wakalla a taimaka mana ko da wata guda. To wata gudan nan fa da aka ce za a yi, a nan hankalin malamai ya tashi, rai ya ɓaci. Ka san malamai ba sa son kishiya, saboda ɗan harkokin nan da ke shigowa aljihu. Kenan sai suka fara ganin kawun Maulana ma zai amshi wannan abin da suke amsan. Kenan suka yi ta kai suka. Na taɓa jin shi Hassan Dimar radiyallahu anhu wani kasar din sai ke cewa wasiƙu da aka dinga aiko wa sarki na zagin Maulana, in aka tara za a iya yin littattafai mujalladai masu zagi iri a ce kaza ne, a ce kaza ne shi, a ce kaza ne shi. Sai sarki ya damu, shi dai yana son Maulana, ga malaman gari ba sa son shi, shi kuma ba zai iya yi fada da malaman gari ba akan bako, kuma bakon mutum daya. Yana ta tunani ya za a yi, shi dai ba zai iya sallama shehu ba, kuma ga to Allah ka san shi ke hada fada kuma shi ke rabawa. Duk inda ka ga rigima ta kaure, Allah ne ya hada ta. In kuma za a raba ta, za ka ga yadda zai yi. Ha, shi kenan kawai sai Allah ya turo wani mutum ya zo masallaci. Da ya zo masallaci zai taba ruwa, sai yadda jakar kudinsa ya lola ya kare ya sallah ya tafi. Sai ga wani kawai yana zuwa sai ya dauka ya sa aljihu. Shi ma da ya sallah ashe mai tsoron Allah ne, sai bai tauba, sai tsaya yana jira. Sai ga mai kudi ya dawo yana mazurai, ido ya yi ja. Malam lafiya? Ya ce wallahi kudi na ne suka fadi. Ya suke ce a wata jaka haka na daure ta da igiya. Sai sa hannu aljihu ya dauko, ce ko su ne nan? Ya ce kwarai su ne. Ya ce amshi kudin ka. Ce kai amma malam kai dan aljanna ne wallahi, in ko baka shiga aljanna ba to matata ta saku saki uku. Malamai na gefe suka ce shi kenan ta saku, ai sai ka sallame ta kawai. Sai ya ji dama kudin ya ɓace, matar ta zauna, dan ya fi son mata akan kudin, gashi ya ɓaro ta. Aka yi ta rikici, abu ya kai har wurin sarki. Sai wani ya zo ya same shi, ce kaga in ka fita malaman nan za su yanke ma aure ba shiri, je ka wurin malamin nan da ya wata a masallaci bai ci abinci. In ya ce ta saku, kar ka ƙara jayayya, ka sake ta kawai. In ya ce ba ta saku ba, za ka ga abin mamaki. Wallahi ba malaman nan masu raunna ba, har wanda suka mutu an tashe su ba da za su yi da shi. Ya zo iska Maulana, shi kuma Maulana baya fira, al'ada Shehu Tijani baya fira, da'iman yana cikin Allah. Yana zuwa ya same shi kawai yana cikin wannan, yana zuwa Tijani ya ce malam lafiya? Kaji ce Allah sarki bata saku ba, je ka gaya musu matar ka tana nan. Yana zuwa faɗa, malamai suka ce aha ranka ya daɗe, kaga abin da muke gaya ma, malamin nan fa ba na Allah bane. Gashi bakin malamai ya haɗu akan fatawa ɗaya, amma shi ya. Sarki ce to ya kuke so? Suka ce muna so a kira shi ne mu zo, zo nan mu kure shi. Ka san malamai akwai cika baki, musamman suka zauna cikin almajiransu. In aka yi arba abin bai kyau.
shikenan sarki ya ce to shikenan aje a ga masa. Aka zo a ga Maulana ce babu laifi. Ya taso yana tafi a natsi cikin natsuwa, ya taho yana tafi wurin da ke taka kawai ke kallo bai wai yana shigowa ɗakin taron babu wanda bai miƙe ba, kowa sai da ya tashi. Maulana radiyallahu anhu ya gaisa da su ya zauna, sannan aka zauna sai malamai wannan ya kalli wannan, malam wane me yasa ka tashi? Kai me yasa ka tashi? Malam wane ya aka ka tashi? Sai da suka yi ittifaki ba wanda ya san yadda aka yi tashi. Allah ne ya ce ku tashi, shugaban waliyai na. Kenan sarki ya ce akram kallahu an maka bayanin abin da ya faru tsakanin wannan da ya ce an yi amma a maimaita. To kaji wannan ne yadda kuɗi wannan ya tsinta bai tafi da su bai dawo da su. Sai ya ji daɗi ya ce wa ɗan aljanna ne, in ba ɗan aljanna bane matarsa ta saku saki uku. Ya ce kwarai da gaske ai haka yake, ɗan aljanna ne. Ai ba ma wannan bane ya ce wannan ɗan aljanna ne, Allah da kansa ne ya ce wannan ɗan aljanna. Malamai suka ce hiya akhbaru min uktiha. Kaji wani al'amari kuma. A ina Allah ya faɗa ya ce a Qur'ani? A ina muna jin ka? Shodiya ne ya ce bismillahir rahmanir rahim. Qala Allah tabaaraka wa ta'ala fi kitabil aziz allazi la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahana an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa ya hana zuciyarsa abin da take so, aljanna ta tabbata makomarsa. Shin mutumin nan da ya tsinci kuɗin nan yana so ko bai so? Malamai suka ce yana so. Me yasa bai kai gida an masa romo sun sha da yara ba? Suka ce yana jin tsoron tsayuwa gaban Allah. Me sakamakon wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban Allah ranar alkiyama? Suka ce fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ce kun ba kanku amsa, na ba ku lafiya. Maulana ya miƙe. Sarki ya tashi ce kai, ya ce wallahi malamin nan ya fi ku hasada kawai kuke. Shikenan to ka san al'adan malamai ba a ƙure su. Sufa suna cewa ko kana da hujja in abu ya cuɗe kar ka ba da ita. In ka ba da hujja har ka fita to za su shirya ma makircin da zai zama ajalinka. Malamai ba a jayayya da su saboda su haddafin su duniya ce mafi yawa, in ba waɗanda Allah ya kiyaye su. Za su iya aikata komai kuma za su iya faɗin kowace irin kalma ta ƙarya kuma sun san ƙarya ne, amma don biyan buƙatar su sai ko kar a yi jayayya da su. In abu ya cuɗe kawai a bar su kawai su yi abin da suke so. To da suka ga Shaujani ya fita sai suka fara shirya abubuwa, a zo a gaya sarki wannan, a gaya masa wannan, a gaya masa wannan, a gaya masa wannan maganganu, har dai aka ce Aisha Shaujani ma ya ce ya fi Sidi Abdulkadir Jailani, ya ce ya fi wani, ya ce yana da wata ɗariƙa ta fi ƙadiriya, ta fi kaza, ta fi samu. Shaujani ce kaji ka san soyayyar da ke tsakaninmu, amma wannan abin da mutanen nan ke faɗi wai kana da wata ɗariƙa wai kuma annabi ya baka. So ni abin da nake so, ina so ka nuna min annabin ya gan shi ya gaya mu. Sai ce ka nema abu mai sauki a wurina amma mai wuya a wurinka. Sai ce na sani. Sai ce to abu na farko ka je ka gyara zuciyarka. Duk waɗanda ka san ka zalunce su ka ba su haƙƙinsu, duk haƙƙin da ke kanka ka je ka sauke shi, sannan ka tsabtace zuciyarka ta zama ba kazanta. Zan gaya ma abin da za ka karanta. Shi yasa ba a so mutum ya dinga wurdi da ya gyaru ba. Mutum ya zo ya kulla ɗaki da carbi mai dubu, ya shafa alƙalin 10 ga kafin kafi ga binta Sudan, yana ta wurdi yana gumi, amma mugun mahasali, ga girman kai, ga hikidu, ga hasada, ga keta, ga zalunci, ga munafunci, kuma yana ta wurdi. To irin wannan ne sai kaga ba ijaba, sai duhu ya dinga karuwa, sai hasada kuma. Allah ya kyauta. To sai shi ya ce je gyaru tuko, da ya je ya dawo aka ba shi wurdi, ya zo ya zauna yana yi. Ka san shugaban kasa ma in zai zo ba escort suna fara zuwa ba tuko. To shugaban halitta fa in zai zo sai ga haske, bayan haske sai ga mala'iku, bayan mala'iku sai ga muqaddimatul haqiqatul muhammadiyya. Wata kujera ce ta haske ba ta katako ko karfe ba, aka daidaita a gaban mai martaba. Da ya ido biyu da wannan kujera sai yadda carbi ya fita a guje ya hau doki sai gidan Maulana ya buga. Maulana ce wane ne? Ce Sulaimanu ne. Wani Sulaimanu? ya ce sarki. Ya ce to kai mai martaba kuma haka muka yi, yaya abinda muka baka? Ce wallahi ganin annabin nan na fasa, na yi imani.
ya bude kofa ya ce zo. Me yasa ka fasa? ce kaji wani irin haske mai kwarjini, bayan shi mala'iku masu kwarjini, bayan su aka kawo ta kujera ta fi mala'ikun kwarjini. sai na tabbatar mai kujeran kuma ya fi kujerar kwarjini. wallahi in na bari ya zo karshen ta mutuwa zai. shi ne na gudu na zo kamun kafa, sai ce Allahu akbar, zauna nan. Maulana ya zaunar da shi akan shimfiɗa shi, ya ɗauki hannunsa na dama mai albarka ya ɗora a kirjin sarki. ya ce karanta abin da muka gaya ma. yana faɗi ƙwaya ɗaya sai ga sai da lojuri sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce masa ɗana ne wannan ɗariƙar ba tashi ba ne, ta wuce, na wakilta shi a kanta ne. sannan tun da ya zo garin nan duk lomar da ka bashi a makogoro na take sauka, duk rigar da ka bashi a wuya na take sauka, kuma kai ma jika na ne baka sani ba. kai dan wane ne, ai wane dan wane, wane dan wane, wane dan wane, wane dan wane, dan iya ta faɗi mutu Zahra alaihi salam. Habba sarki yayi kuka yayi murna, tun daga ranar ya zara takobi ce wanda ya ƙara zage shi jani sai na raba shi biyu. ka ji dalilin wannan alakar da ta dawwama har yau. ko zuwan da muka yi fas mun je darul miraya nan gidan Shaujani, gidan yana kulle, sarkin Morocco Muhammadu Sadis ya sa ana yin gyara a cikin gidan. wannan zuwan malamu ana ta gyare-gyare, ana ta aiki saboda tajdidin aikin da kakan shi yayi. to haka aka yi. Maulana ɗabi'unsa ba su da adadi, ba su da iyaka, kuma kamar yadda muka faɗi din nan, bayan ya haddace alkur'ani ya yi karatu har sai da ya zama shugaba, shekararsa 20, sannan aka yi masa aure a kan shekara 20 din nan. sannan a shekarar da aka yi masa aure, shekarar iyayensa suka rasu rana ɗaya su biyu. babansa sai dai Muhammad, babansa sai da Aisha suka rasu. da suka rasu, maimakon ya zama maraya sai zama sai zama gatan marayu da gwagware, uban mara uba. sai ya daina cin abinci, ya daina bacci, ya daina fira, kullum sai dai sallah, karatun qur'ani, zikiri. sai amarya ta damu, ta ce ko na yi laifi ne? ce kamar ya ba ka cin abinci, ba ka bacci, ba ka fira, ba ka kaza. ya ce Allahu akbar, biki laifi ba. ce biki laifi ba, illa dai wani al'amari ne babba, ina da wata bukata a wurin Allah, kuma ba zan ƙara waiwayar abinci da makwanci ba sai wannan bukata ta biya. almar'atu turidul wisada wa ahmad tijani yuridul ibada. an sha bamban. amarya tana son kwanciya, ango yana son tsayuwa. kaga ango ya yi gabas, amarya ta yi yamma. sai Maulana ya ce amma zan baki. ta ce menene bukatarka? ya ce shuhudin zatin ma'aiki a fili ba bacci ba. to daga nan ya bata dukiya, ce ta je ta yi aure, shi kuma ya fita, ya shiga nan ya fita, ya shiga nan ya fita, ya shiga nan ya fita, kai a ƙarshe dai har ya tafi Makka. a Makka a wannan lokaci akwai wani babban wali, abi Abdullahi Sidi Muhammad bin Abdullahi Hindi. wali ne, baya fita, ya kulla ɗakinsa, amma saboda wilaya sai ya hango hasken Shehu Tijani. ya kira hadiminsa ya ce masa ka je harami, mutum iri kaza ya zo, ka je ka bashi wannan takardar tawa. ya zo ya gane Shehu Tijani, ya bashi. Shehu Tijani ya ce mu je in gaida malamin naka. da aka je sai ci ai shehin mu ma kan hadimansa ba ma ganin shi ba, ta taga ake magana, bari in gaya masa ka zo. da ya je sai shi shehin ya ce ka ce ya matso kusa da taga. da ya zo sai ya ce masa na gode Allah da ya sa na ganka, na gode Allah da ya sa na shaƙi numfashinka, kuma kai ne magajin ilimaina da hasakena da asiraina, kai ne magajin makamaina, kuma ina maka wasiya da 'ya'yana bayan bani, kuma zan rasu rana kaza wata kaza, ina so kai mun sallah. hadimi yana gefe ya ji, sai ce haba akramakallahu, ya kamata a duba, in aka yi haka kuma an yi adalci kenan. saboda Allah yanzu kusan shekara 20 ina ma hidima, kawai rana guda wani balarban kauye zo baka taba ganin shi ba, ka ce wai shine magajinka. shehin nan yana cikin daki da ya ji wannan maganan, sai yawa hadimi tsawa, ya ce masa ta'addab ayyuhal walad, laysa al'amru li, innama huwa lillahi, law kana al'amru li la dafa'tuhu ila waladi,
walakin al'amr bi yadillahi yuti man yasha. Yace yaro yi ladabi kaji, al'amarin ba nawa bane, a hannun Allah yake. Kai da kaje ta kamun hidima shekara nawa ne ka kamanta ina da yaya, duk sanda zan ma kai na yaya ne, to in dauka in ba su mana, abin na Allah ne mu ma ba mu yi, saboda haka yanzu kuma ga wanda ya ba, saboda haka bi. Daga nan shaujan suka yi sallama, ya wuce Madina. A lokacin gausin zamani a Madina yake, a lokacin ana kiran sai dai Abdulkarim Sammani. Maulana radiyallahu anhu da ya je Madina bai je gidan kowa ba, sai ya tafi raudan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya shiga cikin natsuwa da duk dai abin da aka sani na ladabi, kansa a ƙasa. Mutane kamar ana gaya musu ku dare, sai budewa ake, shi kuma yana shiga, budewa ake yana shiga, kansa a ƙasa. Sai da aka dare yana zuwa gaban ƙabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zauna yi kuka, ƙasa ta sha hawayensa. Sannan daga nan yayi gaisuwa, aka amsa masa. Suka yi duk abin da za su yi da shugaban halitta sallallahu alaihi wa sallama. Bayan sun ƙare, ya tashi cikin ladabi da karsashi ya fita. Da ya fita sai ta wurin Sayyidi Abdulkarim Sammani, yana ganin sai ce madalla, ai kai nake nema, kwana 3 kawai zan saka halwa, shi ke nan fatul akbar ya samu. Ya ce ba zan ba. Ya ce a'a ba kwana 7 ba, kwana 3. Ya ce ba zan ba. Mu dai gaisa dai gashi. Ya ce ai akwai wasu wayoyi da na gani guda biyu a zuciyarka, da za a hada su za su kawo wuta, abin ne ma zai samu. Ya ce na sani, manzo Allah nake so ya hada su da kai, ba na so kowa ya sa hannu a kaina. Kenan ya bashi hizbul bahri, ya bashi musabba'atul ashri, ya bashi asma'ul idrisiyya, ya bashi daurul a'la, ya bashi yaqutatul haqa'iq fi ta'rif sayyidil khalaiq. Daga nan Maulana suka yi bankwana, ya dawo Masar, suka haɗa Mahmud al-Kurdi, ya bashi dariqa khalwatiyya. To daga nan ne fa Maulana radiyallahu anhu ya shiga ya fita har ya zo a wani gari ana kiran shi Wajda. A nan ya fara ganin Sayyidi Ali Harazim yana kasuwanci. Ba su san juna ba su ba addu'a ba. Ya ce masa wane, da ya dago ya kalli Shaujani sai shu bai amsa ba, bai zo ba. Abokan kasuwanci suka ce a malam an kira ka baka amsa ba, kuma kai baka je ba, mu ko baka ci gaba da harka da mu ba. Ya ce mutumin nan da ya kira ni ban san shi ba, kuma ya kira cikakken sunana. Sai Shaujani ce ba wannan mare zai baka mamaki, basu ka zo. Da ya zo Maulana ce ba kai bane kai mafarki yau shekara kaza kenan. Ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka za a tara makamin kudubai 4 akan kujera daya a dora ka kai kadai ka hau. Yace wallahi na manta, na sani manzo Allah ya gaya min wannan, amma ya gaya min wanda zai min aikin, sunan wanda zai min aikin na manta, kuma ni alkawari da zan samu wanda zai tuna min wannan suna zan bashi duk abin da na mallaka. Sai Maulana ce bai gaya maka sunansa Ahmad Tijani ba? Habba sai dai Allah Harazim ya kalle kamar zai taba sama. Ya ce wallahi malam haka akai. Wai kai kuwa ya gaya ma wannan? Sai ce ana Ahmad Tijani. Ai sai ya dawo kamar zai sujada yayi ladabi. Maulana ce za a bi mu ne ko za a ci gaba da hada-hada cinikayya? Ya ce ai kasuwancin dama tamfarari ne, ai ku ake nema. Maulana ya bashi dariqa khalwatiyya, ya ce masa ilzamil ahada wal mahabbata hatta yatika Allah bil fathi. Sai ya rabu da shi ya wuce. Sai tilmisal anan ya haddasa Sayyidi Muhammad al-Mishri, wanda shine limamin Shehu Tijani, shine Batijani na biyu a duniya. Sai dai Allah Razumi ya rubuta Jawahirul Ma'ani, shi kuma ya rubuta Kitabul Jami'i. To suka hadu, shi ma aka bashi khalwatiya. Daga nan Shehu Tijani ya zo a Bisamgun, bai zauna ba, ya tafi Atwata, bai zauna ba, ya tafi Shallala, ya kasa zama, ya sake dawo a Bisamgun. To anan ne fa wato dukkan alkhairi ya faru. Anan ne Ibn Babal Alawi ya ce bi an ra'a bil aini ainur rahma ya qazatan fasara ainul umma. Anan ne ya ga shugaban samuwa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana masa kuru ba a bacci ba, ya ganshi da idansa naka, dan dama yana nan ai dabi'un mu suka hana mu ganshi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farkon abin da ya gaya masa, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, utruk anka jami'il ashyakh, ana shaykhuka wa murabbika wa kafiluka, la minnata li makhluqin alayka min ashyakh ad-dariq, fa ana wasidatuka
wa mumidduka ala tahqiq. Maulana yayi murna kwarai, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dauke wannan dariƙar tamu mai albarka sai ya bashi, bai karba ba. Yace dana karba. Yace ya rasulullahi da sharadi. Me sharadin? Yace ka ba wa waliyai al'amura da dama. Sai da Abdulkadir Jailani ka ce wanda ya karbi dariƙar sa dan aljanna ne. Ahmad Rufai ka ce wanda ya salla bayan sa dan aljanna ne. Ibrahim Dasuki wanda ya ci abinci da shi dan aljanna ne. Ka ce Abu Yazid al-Bustani wanda san sunan sa dan aljanna ne. To ya rasulullahi abinda ka sanar da ni na yalwar rahamarka yafi abinda ka sanar da su. Manzo Allah ce gaskiya ne. Yace to ni abinda nake so a bani dama in zabi abinda nake so a sa hannu kawai. Maulana ya ce madalla. Yace to zaba. Yace ya rasulullahi in kuntu baban linajati kulli asim musrifin ala nafsi ta'allaqa bi fa ni'ma wa illa fa ayyu fadlin li. In ka yadda ya rasulullahi ni in zama kofa ta sanadin tsiran duk wani mai saban Allah in yi ta'alluki da ni, ko dan zina ne ranar alkiyama ya tashi yana da uwa. In dai mutum bai amince wa makarin Allah ba in ya bi ni ranar alkiyama Allah ya karbe shi. Sai manzo Allah ya murmushi ya ce masa anta babul linajati kulli asim masrifin ala nafsi ta'allaka bika. To daga nan Maulana ya sa hannu biyu ya karbi wannan dariƙa tamu mai albarka, istighfari 100, salatul fati 100, babu la ilaha illallah. Sai da aka shekara 4 dariƙar tijaniya ba hailala. To daga nan aka cika masa da la ilaha illallah. Daga nan Maulana sai ya zama kamar Ka'aba. In ana dawafi ya kake ganin Ka'aba ta ko'ina. To haka al'amarin sa radiyallahu ta'ala anhu ya tafi, aka yi ta zuwa ana karban dariƙa. Manya-manyan sharifai, manya-manyan kudubai su suka kewaye shi. Sai di Ali al-Harazim, sai di Muhammad al-Mishri, sai di Ali Tamasini, sai di Mamla Arabi Damrawi, wanda su 24 ke ganin annabi kullum. Duk awa sai ya ga annabi, kuma shekarunsa bai kai 30 ba. Ya shekarun bai wuce 30 ba aka harbe shi, aka hada baki da wasu makiyan shi suka kashe shi. Kabarinsa yana nan a Ainu Madi, alhamdulillah mun je mun ziyarce shi, yana nan a cikin wani daki haka. Kabarin shi Damrawi radiyallahu anhu shine wasilatul mu'azzam, shine wanda lokacin da malaman Fas suka matsa wa Shujani da izaya da zagi da inkari, abin yawa sai ce kai bar mutanen nan mu ban musu garin su. Maulana bai shawara da kowa ba zai fita, duk waliyin da ke kabari sai da ya tashi a gaban annabi, amma ba a gaban jama'a ba, dan mutane su ba sa gane komai banda loma. Wallahi mafi yawancin mutane in ba loma za ka ba su, duk abin da za ka faɗa ba za su gane ba. Kenan suka tayi suka kai kuka gaban manzo Allah, ya rasulullahi wallahi in ka bari ya fita ba mutanen da ke kan ƙasa ba, mu ma da muke kwance mun shiga uku. Sai ya ce Shujani kwance kaya ka zauna. Ya ce sama wadata. Sai kira da Marawi ya ce ka ji yadda muka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni na jin kunyarsa ba zan iya gaya masa dan ya san halin da nake ciki, amma izaya ta yi yawa. Ka gaya masa na yadda zan zauna amma ya lamunce mun in samu mahalli nawa, don hatta wazifa a lokacin Shujani sai dai a je wannan masallacin yau, gobe a je wannan masallaci, wani lokaci ma a nan kofar gida ake, ana cikin yi sai ga wani ya zo ta tsakiya kawai ya wuce a wuce. Ka san mutane sun iya rashin kunya da wulakanci. Har wani aka ajiye ma ana bashi kuɗi duk juma'a in Shujani ya zo masallaci, yadda ake tada irin malamai din nan masu wa'azi, shi kuma haka zai tashi ya dinga zage Shujani. Ya tayi shi kuma Shujani in za a zo akwai almajiransa sai di ɗaya bis Sufiyani, sai Shujani ya bashi ya ce mai zagin nan namun an je ka bashi wannan, sai ya wuce abin shi. Ana ta bashi, mutumin bai san Shujani ba ne yake bashi ba, sai bayan Shujani yi wa Fati ake gaya mai ai wannan hadiyar da ake baka ta juma'a wanda kake zagin nan shi ke baka. Ya zo kabarin Shujani yi kuka kamar ran shi zai fita, shi ya dauka masu sa shi ne suke bashi. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na lamunce masa. To da aka lamunce masa kuma lokacin mallakan wurin yayi a Dardasu, ana kiran angon Bulaida, akwai wani kango, wurin yana da ban tsoro da daddare ba iya wucewa.
فمن رام دركي في اشتياق نبينا فقد رام أمرا مستحالا محرما كمن رام مسك البدر يوما بأصبع ومن رام عود الأمس يوما وعيوما كمن رام درك الوصف أيضا قد أكثروا ولكنهم قد غادروا متردما فآثرت حب المصطفى دون غيره ولو أم كلثوم ولو كان مريما